Allah Ni ne sannan a hankali zan sha ku. A kan kunu ba abin da wajen baka sannan. ba komai ba Ku biyo ni sannan hankali in an jima kaɗan zan musu bayanin yadda ka sanin take ci. Allah In an biyo ni sannan hankali. a bajet Idan na gama shan ɗinka ba a bajet ɗinka ba a bajet ɗinka ba a bajet ɗina kuma shekara ala 2310 babu. Zan yi bajet ɗin kimanin miliyan 2. a ina ke Miliyan 1 a gidana. Allah Yan mutanen Najeriya ku yi haƙuri bajet ɗina ne miliyan 1. Allah suke layi Gidana zan je in kashe ta. Allah suke layi Allah kai da gani na ka san ina buƙatar kaza. akwai yanayi Billahi azin ka gani? Kaza. Akwai yanayi. Ina buƙatar kaza. gaba ko baya Wallahi. a gaban ko baya Salamu